Barka da an tayawa, tabbatar da ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin fina-finan Indiya Hausa. Kuma duka a kyauta! A Indian Hausa Channel TV. Miskila kayataccen kafce ne da kamfanin Al-Hussein Record masu burbuɗan fassara suka fassara muku shi. Miskila kayataccen labari ne akan wani gawurtaccen shedan. Ba shi da wani burin da ya wuce ya ga ya mallaki miskilin iko don addabar duniya. Yayin da Kalasur yake furcinsa na ƙarshe na barin duniya, ya kalli amaryan da angonta da kuma ahalinta ya ce musu kada su manta zai kara bayyana zuwa wannan duniyar. Hakan ne ya sa malamin jami'in ya ji tsoro, yake gaya wa amarya da angon cewa wannan sassan jikinsa da ta raba shi kashi 4 to ta yi maza ta ɓoye su a binne su a mabambantan guri, kada a haɗa su, zai iya haɗuwa ya sake tashi ya dawo zuwa wannan duniyar. Da ahalin amaryan da kuma na angon da ita amaryan da angonta ba su yi kasa a gwiwa ba, suka kwashe gangan jikin Kalasur ɗin suka binne a mabambantan guri kamar yadda malamin jami'ar ya sanar da su. Bayan shekara 22 da faruwan abin ne, kwatsam wata rana sai allura ta tono garma. Bayan wannan shekaru mai tsawo da suka shuɗe, ɗaya daga cikin ita yaran amaryan ta hako hannun Kalasur. Tabbas wannan kafce yana kunshe da cakwakiyoyi fin wanda na furta a baya. Kai dai nemi kayataccen kafce na fim ɗin Miskila na kamfanin Al-Hussein don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Channel TV. Masoya, ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan tashar tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Channel TV don sanar da ku masoya da zarar mun ɗaura.